zababanta Zamsafai. Ya ake ciki ne? Zamsafai. Ya garin. ya sabogin ne Wallahi kai normal. zuwa ne zo ka cire ni na san kutiloli dole sai ana samu ya za a yi ne wasu shampo nake so kamar yadi 20 yadi yana kenan A wai ta fashe ne? idan Allah ta akumbura take abin da ya rage fayewa kawai da ta yi Oke. ina wannan telan da ake magana mai arabiya Fashion nan zan zo desire. yau wannan zan kai kaman din kuna kai bari in ga ma saboda kuɗi da nake da su in na san adadin su kai fa wasa ne ana ma magana ka Mr. kuɗi Fine, yanzu Mr. haka sai Fine. na bada kyautar mota kar ka gani na haka kawai dattako ne ka sai yanzu a banza sai a sace mutum Gaskiya ne. Allah amma malam in ji kuɗi ka kwantar da hankalinka iya kai ina da kuɗi sun shi ne Mr. Five ko? Kaga bayanin faɗin nan na wai da kake kai ga magana faɗin yalla wai wallahi tallahi ƙarya nake wai in ba zuki ta mallace wallahi zuki wallahi ƙarya ce ina wai da kake mai wallahi ƙarya ce wallahi Ina na ma wanda sayar kake mai? an daina yi da mining ƙarya ne wallahi ba ne yalla wai yalla wai